Barkanmu da haɗuwa wannan lokaci mai albarka. Allah saƙona ga gare ku masoya, ina son mutum ya sani rayuwar nan tana da wani abu wanda wata hanya ce guda biyu wadda idan har ka bi ɗaya kuma ka bar ɗaya, to ɗayar ba za ta samu cika ba, dole sai da ɗayar da ka bari. Abubuwa guda biyu ne waɗanda idan har ka mai da hankali za ka cimma burin da kake son cimma. Abu na farko shine ka san cewa kana da buri a rayuwarka wanda kake son ka cimma. Ba haka kawai ake son ka dinga rayuwa ba, yanda ta zo ma ba ka da tunanin wani future a rayuwa. Wannan future ɗin shine objective ɗin rayuwarka wanda kake son ka cimma. Kuma wannan objective ɗin na rayuwarka ba za ka taɓa cimma shi ba idan har baka da tsari. Kuma wannan tsarin da za ka yi ma rayuwarka shine dole sai ka saka da discipline, consistency, sannan ka cimma success. Don yanzu abin da ya kamata a gare ka shine ka sa ma rayuwarka cewa kana da burin da kake son ka cimma a rayuwarka. Ko da kuma waye dole kana, idan har kai ɗan adam ne kana numfashi, to dole kana da burin da kake son ka cimma a rayuwarka. Saboda rayuwa dole sai ta ƙare da buri. Mutane kaɗan ne ke ƙare rayuwarsu, ba su da wani abin da suke son su cimma. Bale a wannan lokacin suna ƙaranci sosai. To wannan burin naka da kake son ka cimma, dole idan har kana son ka cimma sai ka tashi ka jajirce, ka daure, ka nemi abin da za ka cimma wannan burin. Ko menene a duniya, hakan ga abin da yake so in baku shawara shine idan ka fara abu, kar ka ji tsoro idan ka fara ka faɗi, ka kuma koma ka yi ka faɗi. Faɗuwa ba ita ke nuni da ba za ka taɓa cimma abu ba. Abin da ke nuni da za ka cimma abu shine ka fara ka faɗi, ka gane matsalar ka gyara, kuma ka ƙara komawa, ka ƙara yi kuma ka faɗi, kuma ka ƙara gane wata matsalar. Kowace irin matsala tana da magani a rayuwa, banda matsala guda ɗaya. Matsala guda wadda ba ta da rayuwa ita ce idan ka